da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim. Wawa jaki kai wanda bai san me yake yi ba, jahili kawai. Uwar wa ya san me kake aikatawa kai? Ba gwara ɗan fim ɗin ba, kowa ya san halak ɗin shi yake nema. Kowa ya san halak ɗin shi yake nema. Ɗan wahala kawai jaki, ɗan jaka da kiki kawai wanda bai san abin da yake yi ba. Tur da irin masu hali irin naku wallahi da kiki jahili ɗan gidan ta zubar ɗan wahala. Allah ya tsine maka albarka shege tsinanne. To jama'a assalamu alaikum. Malam mun ji me kake cewa akan yan fim. Na farko uwa ce ta haife ka, uwa ce ta haife mu. Uwarka ba ta fi uwar mu ba. Yanda ubanka bai fi uban mu ba. Idan kai baka da wuta baka da aljanna, duk ilimin ka Allah ba zai baka aljanna ba, kuma ba zai baka wuta dan ka raba wani ba. Saboda haka abin da zamu ga ma shine mu mun yarda da malami cewa malami Allah ya bashi sani ya fadakar. Shine ribar malami. Kuma mu abin da kake faɗa akan mu baka isa ka kwantar da mu kashe mu ba. Ai hukuma tana jinka, gwamnati tana jin kake zagin mu. Wallahi in kana ji uwar mu ce mun zagi uwarka dan me cin uwar babarka. Mutun ya mutu baka da imani ne dan me cin uwarka dan gutsun uwarka. Baka da imani dan gutsun uwarka. Ka dinga zagin mutane, kana ci mana mutunci ana kallon ka dan gutsun uwarka. Malam Usaini gutsun uwarka. Ko me za a yi mana, ai mana dan gutsun uwarka. Ya'ya ne da shi wanda kake jan bala'in a kansa. Ya'ya ne da shi ya haihu ya haifa. Kamar yanda ka haifa dan me cin uwarka. Ya mutun zai mutu ka dauko hotonsa ka dinga zama bala'i kana malami. Baka san me kake faɗa ba, durin uwar babarka kai ma ubanka ya tattaka uwarka gindi. Yanda kake mun daina nan gwanta wallahi in kai sai ma ubanka ya tsira uwarka gindi daga nan haddan banta. Kowa yake durin uwarka, kuma duk wanda zai kama mun ya fasa ubansa ya ci mai cin uwarsa daga nan har Zaria dan gutsun uwarka. Yanda zaka yi mana wallahi sai mun ma, tunda ba za ka faɗa abin da Allah ya ce kawai kai tsaye ka faɗa ba, sai mutun ya mutu ka dinga dauko hotonsa kana faɗa alkabai ya kansa dan gutsun uwarka, dan gutsun uwarka. Assalamu alaikum jama'ar TikTok, barkanku da safiya. Dan Allah jiya ne nake TikTok nake kalle haka, sai na ga wani malami ya fito ya kakkafa hotunan awarwasa yana faɗan wasu abubuwa da basu dace a kan shi ba, har da wani inna lillahi, har da wani cewa wai da yan fim ɗin nan dama muna muku nasiha tun kafin ku mutu. What the hell is that? Me kawo wa'annan maganganun? Dan wuta ne, dan aljanna ne, ina ruwanka? Ba a shiga tsakanin bawa da ubangiji. Kai waye? A'a, kawai ka shigo manhajan TikTok ka zo ka kafa dan Daudu ma irinka? Ai malami na kwarai baya fitowa social media. Sai dai a ɗauko bidiyoyin malami a masallaci a zo a yi posting. Amma malami ka zo ka ci wani rawani, ka ci wata filta, ka shafa hoda, ka zo kana ma mutane nasiha for what? Kai a waye? Na rantse maka da Allah, wallahi ni da ɗaya daga cikin yan uwan kai, in fact ma dan dai fim ba su da haɗin kai kowa, na rantse da Allah da ni ne, ko a ce ni wata ce idan ba sai na ɗaure ka ba Allah ya tsina. Me wani irin maganganu ne wannan? Dan wuta ne, sana'arsa ya sai da ƙwaya, ya sai da waye, kuma ka ce a fim. A zahiri haka ne? A zahiri sana'ar shi kenan? Mutane tunda dai baka da wuta baka da aljanna, an ce ka faɗa alkhairi akan mutum ko kai shiru, amma kai ba za ka faɗa alkhairi ba daga mutuwar mutum, ko kai shi ba ai ba, ko kai shi ba ai ba. Ina tunanin yau aka kai shi, saboda na ga ba wanda ya fito ya miyar maka da maganan ka, shi yasa na fito na miyar maka. Ka ji tsoron Allah, kai waye san me kake aikatawa a doron duniya? Baka da wuta baka da aljanna, baka isa ka ce ga wanda zai shiga wuta kuma ga wanda zai shiga aljanna ba. Malamai nawa ne suke abin da bai kamata ba? Me yasa aka ce yawancin malamai yan wuta ne? Saboda suna sanin gaskiya suna takewa. Har ka zo ka ringa aibata dan fim, ka ringa zagin dan fim akan ni? Ina ruwanka? Ka bar su sana'ar su, kai ma kai taka. Duk abin da kaga ya fiye maka sai ka yi shi, amma ka fito TikTok in ba dan wannan ba, ya malamin kwarai ba san malami a TikTok ba, ka zo ka ci rawani, ka dauko filter, ka shafa hoda, wai mu kake wa'azi? Kai ka isa ka mana wa'azi? Kai akan ne? Mutumin banza, mutumin wofi, jahili kawai, wawa, dabba da baka san me kake yi ba. Ai mai ilimi baya fitowa ya zage mutum. Idan ma hadisi ne akan hadisin za ka yi magana, amma ba akan mamaci ba. Me yasa tun da yake baka same shi kaci a warwasa da na fim ba, da na tallan kwaya a cikin fim ba, sai da ya mutu ko? To ta Allah ba ta aka ba, useless man, stupid, dan wahala ka. To mutuwa tana ta mana dauki daidai.
Yawwa mutuwa tana ta mana dauki daidai. Kano State material nake magana me ya faru? A warwasa Allah ya ji kanka, Allah ya ji kanka. Yau bakwai din Kamal aboki. Sannan kuma yau a warwasa he's one of the hustler, one of the when they believe in kansa hustling. Kun gane? Very very honest, very sharp guy. Yau ba na son kuka fa. A mutuwa a warwasa ba na son kuka. Ko mutum da ya kai kuka ba na so. Kowa ya masa addu'a, kowa ya karanta ta masa ko qul huwallahu ne kafa 9 ya isa. Mutuwa Kamal kun zo kun cika mu hadda su majina da su menene a ce hadda su tasono a kukan Kamal kukan awarwasa bana son kuka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in zaka kira annabi dole ka nutsu. Yawwa annabi sallallahu alaihi wasallam said you don't need to cry whosoever die, whosoever a Muslim die, you don't have to cry. All you got to do is to pray for him. It's fine. Kun gane? To die is an inevitable, so we're gonna die. For real. For real, man. So tunda kuka san haka, kun san cewar zamu mutu, so let's love one another, man. We gotta love one another. Mu so junan mu yanzu. Mu so junan mu, mu nuna junan mu kauna, mi amfani da lokutan mu, mi abubuwa, mi ibada, mi kyau, mi kyautatawa mutane, mu taimaki na ƙasa da mu taimaki al'umma, mu taimaki mai karamin karfi, mi hustling, mu jajirce, mi hustling, mi aure, mu haifa, mu bar legacy a duniya, mi party, mi rawa, mana mu jijjige, mi exercise, mi soyayya. It's allowed, man. Don't tell me nothing, man. The way I see things in life is clear. I see things clear in my life. So alhamdulillah, I rike salloli biyar, comes to salawat. It's very important. Comes to salawat, a rike ta sallah guda biyar, sannan a rike wa annabi salati. Ba na son faɗa, ba na son ma fiye magana, amma kullum da salati 50 ma nake, kullum nake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu tsakani da Allah fa nake gaya muku. Yanzu ina yin salati guda 100. Duk sallah daya zan yi salati guda 20 duk sallah, sannan kuma akwai irin istighfari haka astaghfirullah alazim, astaghfirullah in za a fita daga gida, addu'a fita daga gida. To die is an inevitable. You can't just get away from it. You can't just get away from it. Muna da ilimin addinin nan daidai gwargwado, amma ba sai mun zo muna wallahi tallahi ni ne zakiru me faru ka nutsu mana. Yawwa God is wonderful, man. To kai don kutumar ubanka aljanna taka ce, don uwarka kai ne mai sa mutane a cikin aljanna ko kai ne mai sa su a cikin wuta? Kai duk wanda ya mutu sai ka ce dan wuta ne, to kai dan ina ne dan uwarka? Dan ina ne kai ba Qur'ani ka dauka kake wasa da shi ba, kake magana cewa kwankwasa shine ya cancanta a zaba? Dan uwarka mai hada Qur'ani da siyasa? Kai duk wanda ya rasu ba za ka mai fatan alkhairi ba, sai dai ka je ka kai shi wuta ka ce dan wuta ne. To mu idan muka mutu, dan uwarka ka dauke mu ka samu a cikin wuta. Shege jahili, mu ba malami muka dauke ka ba. Ina ka bar hadisan da suke maganar cewa mutum sai ya zo a takunsa na ƙarshe sai ya aiki irin na yan aljanna ya shiga aljannar, ko kuma a takunsa na ƙarshe ya aiki irin na yan wuta kuma ya shiga wutar. Kawai kai mutum in ya rasu kawai shikenan dan wuta ne. To dan kutumar ubanka yanzu nan mu za mu fara harkar fim, ba mu fara ba, yanzu za mu je mu fara. Idan muka mutu ka samu a wuta, dan uwarka shege jahili. Kuma ka ce duk wanda ya maka raddi ka shi yayin wannan da shi ko menene zaka dauki menene kace akan ka? To dan uwarka mun shirya, mu ma ba mu da kunya, ba ma jin tsoro, mu ma mun kalubalance ka kai duk abin da zaka yi. Shege jahili da kiki kake magana wai kai malami ne, kake daukar Qur'ani kake wasa, ko sunan uwarka ba zaka iya wasa da shi ba, sai Qur'ani, saboda kai jahili ne dan akuya. Kuma ina jiran bidiyon ka kamar yadda martani a kaina, a shirye nake dan uwarka in kalubalance ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutane zan ɗan yi magana a gurguje. Wannan kai ba malami bane, daƙiƙi ne kai, mahaukaci jahili wanda bai san me yake yi ba. Wannan kai jahili ne, daƙiƙi ne. An faɗa maka ana shiga tsakanin Allah da bawansa. Sai an yi magana ka ce kai malami ne. To kai ba malami bane, wallahi jahili ne. Billahi azim kai jahili ne, daƙiƙi mahaukaci wanda bai san me yake yi ba.
to da kace Allah ga bawansa ne ya masa duk abin da ya ga dama zai masa mana, kuma bi iznillahi gidan aljanna nan ne mako masa. Kai da kake ne wa mutane masifa da bala'i, to akan ka zaka gani, wannan ai jahilci ne da hauka. Dan kutuma bura uba da kiki kawai, daga an yi magana ka fito kana yi mutane da kikanci wai kai malami, to ka gaya min kai sana'ar uwarka kake ko ta ubanka? Dan kutumar uba da kiki kawai, dan kutumar bura uba, jahili. Dan wallahi kai ba malami bane, jahili ne wallahi, a jahilin ma jahilin karshe, dan kutumar uba jahilin jahili. To in Allah ya da kai ne Allah zai, kuma in Allah ya da mutuwar ka muna nan sai mun yi kallo, bi iznillahi muna nan mutuwar ka sai mun yi kallo. Dan kutumar uba kawai, wanda bai san annabi ya kuma kawai zaka zo ka rinka jaja mutane masifa da bala'i. Wannan ai masifa ce da bala'i. Dan kutumar uba da kiki kawai, sai an yi magana ka ce kai malami ne, tsohon jahili kawai. Allah ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Assalamu alaikum, da Allah na dan zo da wani dan takadirin sabo a game da wannan bawan Allah da yake yi ma wannan bawa da ya rasu wannan mummunan addu'a a matsayinka da kake ikirarin kanka kai malami ne, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce addini an nasiha. Dan kana son ka jawo hankalin mutane a game da ire-iren rayuwar da ya kamata su dinga, bai kamata ka shigo da wannan abun ba. Ya za ka dinga masa mummunan sako irin wannan, kana masa mummunar addu'a ya rasu ba yana raye ba. Tsakani da Allah, kowane musulmi ana kyautata masa kyakkyawan zato, amma kai ka dinga ce mai wai Allah ka yi wa wannan bawa naka abin da ka ga dama, to ba amin ba. Allah ka yi masa rahamarka, Allah ka yi masa rahamarka. Allah ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al aziz. Haba bawan Allah, kai ba musulmi bane? Yanzu ba kama wa fatan alkhairi a dan uwanka musulmi? To mu muna wa ɗan uwanmu fatan alkhairi a ɗan uwanmu musulmi wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta, Allah sa wahala su iya yadda ta yanke a duniya. Kai kuma ubangijin Allah ya shirya ka, zaka fito ka ce wai ya Allah ya ubangiji wannan bawan Allah kamar abin da kaga dama. Kai waye? Ya kamar kana ba da umarni a mahalicci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in Allah ya ji kanshi ya zaka yi? Ubangijin Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya ji kansu, Allah sa su huta, Allah ya ji kan ma'aifin